kare ce Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alayhi na cewa ya duba sunayen malaman tafsiri da yawa a duniya cikin asma'ur rijal bai taba cin karo da sunan Abdul Musawwir ba Abdul Musawwir kaga sunan Allah bai ce ba a sa ba amma bai ga wani ne a cikin malaman hadisi da wannan ba a cikin waɗanda aka samu su suna yana da muhimmanci sunayen Allah da suke da tasiri suke da muhimmanci mu rika sa su sawan yana taimaka mu rika bin ma'ana kuma yana sa mu raye sunnar da aka manta da ita mafhum tayyiba la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayb faman yakfur بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم لا إكراه باب قول باب تيلستا وفي الدين أتك المسلمين قد تبين الرشد من الغيب حقيقة شريعة تبين دقبتها faman yakfur bil tagut duk wanda ya kauka kurce wa tagut ya lisanci tagut wa yu'min billahi ya yi imani da Allah faqad istamsaka haqiqa ya yi ruku bil hurwati wuthqa da wata igiya wacce take mai karfi ko kuma wani abu ruku mai karfi lan fi sama da fa ai lan kifa al hababu yake wa tare da wannan wallahu Allah sami'un mai ji ne alimun mai ilimi kalmar la ikraha la din da ta zo ita malla annafiya lil jinsi ikraha ta zama mansubun bila annafiya lil jinsi kamar da ce muka fara da cewa ta zo Allahu la ilaha la ilaha la annafiya lil jinsi shine la ikraha sai ka ce wallahi babu tilastawa a cikin haƙi in aka samu la din sai an sa tawkidi a ciki bayan an kore sai an karfafa shine la ikraha fi din babu tilastawa a cikin a musulunci babu tilastawa mafhum tayyib kadi tabayyana rushdu min al-ghayb kama cha babu tilasa addini saboda shi addinin musulunci ka'ida bahaushe yace wai mai zuma mai madaci ke kaiwa kasuwa amma mai zuma ba gida kake zuwa same shi karfin hujjar musulunci yasa ba sai tilasta wani shi ba yanzu akwai wanda ya tilasta ba ga musulmai babu shi daɗin addinin da gaskiyarsa da adalcinsa da ɗanɗanansa ya sa muka yi ne kuka rike shi hannu biyu ba mutum ne da na aka shi da rashin shiga musulunci ƙasar da tafi kowanne yawan musulmi a duniya a yau su ne ƙasar Indonesia a tarihin Indonesia ko yaƙi ba a taɓa yi ba ba wanda ya je ko da toothpick don ya yaƙi wani a kai musulunci ƙarfin hujja ne na aya da hadisi za a ga musulunta haka ƙasar Malaysia kawai ƙarfin hujja ne karfin hujja ya za a ga saboda me saboda shi musulunci ba a kada shi da hujja in dai wai hujja ne wallahi da ba a kada da musulunci sai dai in kai baka rance shi ba maka barazana amma in dai addini ne da karfin hujja ba zai kada shi shi za aka ce la ikraha fi din kowa za ka kasa ne in kana son musulunci aka musulunta wanda bai so yayi ne ya bari babu dole saboda shi addini tallan sa ake saboda alheri ne kira mutum zuwa ake zuwa ga alheri amma ba za a ce dole sai ka shiga ba yasa za mu zauna mu yi tafsiri mutum ma shi ka zo na ce wani abu musulunta sai mu ce sa kila sa ka ake kokarin dama ka a ganin dama sai mu ce bismillah shi ko da mu shi ne amfanin karantarwa so shi musulunci ba a tilasta wani sai ya shiga cikin sa yau idan ka shiga daular musulunci ta farko cibiyar musulunci a kiblar musulunci ita ce Saudi Arabia akwai wadanda ba musulmai ba a cikin Jidda akwai su a cikin Riyadh akwai su a cikin Dammam suna nan suna rayuwa ba wanda yake sai sun shiga musulunci me dalili saboda zaɓin su ne in kana son musulunta ka musulunta ba ka so ka bari amma musulunci ba a tilasta abu ɗaya da muka san saboda shine za mu bude Qur'ani mu ce Allah ya ce annabi ya ce in ba za ka saurara dole ka gane kai wannan abu akwai kashin gaskiya a ciki Allah ya ce kan shek Ahmad Didat yace idan mutum zai saurari addini even if you fail to convince him you will end up confusing him idan mutum zai ko bai bi ka ba ko sai ya shiga ruɗa na kace akwai bakashin gaskiya a maganar saboda me saboda in dai zaka yi musulunci sai ka yi gaskiya ne karara in ka san nahwu kadai in ka karanta Qur'ani ka gane Qur'ani gaskiya ne
idan ka san sarraf kada ka karanta qur'ani zaka gane gaskiya ne idan ka san ilimin likitanci ka karanta qur'ani a hisan aka baka bayani wallahi zaka gane gaskiya ne a leading professor of embryology irin kidmo da aka dauki ayoyin embryology aka bashi ya karanta sai ce daga ina aka samu wannan aka ce daga qur'ani ya ce wancan littafin da shekara 2001 aka ce yes sai ce no in haka ne a cikin littafin to gaskiya akwai magana gaskiya a littafin nan saboda a wancan lokacin da qur'ani yayi bayanin halittar dan adam babu na'urorin hangen nesa na girma makaramin abu a gani kuma qur'ani ya same shi with high precision and accuracy yace wallahi ba zai a ce wannan ilimin wai a ce wannan dan adam zai ba zai so kowane bangare qur'ani ya magana akan kadawa za a ga akwai gaskiya ce shi sa Allah yace shi musulunci ba a tilasta kowa ya shiga wanda ke so ya shiga wanda baya so ya bari amma inda za ka kuskura ka saurare shi to za ka gane akwai kashin gaskiya a cikin sa sai sa Allah ta'ala ya ce la ikraha fid din qad tabayyana rushd min al ghayb hakika rushd ya bayyana shine fadili adam wala min al ghayb daga hanyar bata abinda ake nufi shine qur'ani za a karanta maka daga jin qur'ani za ka gane ga hanyar gaskiya ga hanyar bata ga haske ga duhu ga hanyar aljanna ga hanyar wuta ga hanyar tsira ga hanyar halaka shine kaje ka bayyana rushdu min al-khayr hanyar shari'a ta bayyana karara daga walinta sai Allah ya ce faman yakfur bil tagut duk wani wanda ya bijire wa tagut ya ki yadda da tagut me tagut malamai suka ce shine ma ubida min dunillah amma ya race a ce kuma wa radiya bil ibada abinda aka bauta masa koma bayan Allah kuma shi ya yadda da bautar dukkan abinda aka bauta wa mutum koma bayan Allah sai wanda aka bauta ya yadda da bauta masa ya zama dagutu yanzu musal yanzu ya samu wani sai ce zai bauta mutum sai mutum ce a karka bauta ban yadda ba sai ce sai yayi ce ni ban yadda ba sai je bauta wannan mutumin wannan ya zama dagutu bai zama ba dan bai da bauta masa ba to sai an samu yaddan wanda aka bauta wa shine kamar yakfur bil tagut wanda ya kafirce wa tagut wa yu'min billahi sai imani da Allah faman yakfur bil tagut shine ma'anar me la ilaha wa yu'min billahi shine illa Allah mafhum in kace wanda ya bijire wa tagut sai kace ba Allah la ilaha wa yu'min billahi imani da Allah shine illa Allah wala ita hakikatin kalmar shahada ne a wannan wurin kuma qur'ani yana kafirin su arama zaka yi mana koda su misali da suka saboda wala mal ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu allaha wajtanibu at-tagut wannan misali dai mai kyau faman yakfur bi tagut wanda ya kafirce wa tagut ma'anan wa man yakfur bi tagut shine la ilaha wa yu'min billahi shine me illa Allah wannan ce suratul nahl kenan aya 36 to kaga kalmar shahada ne wala taqmi wala qadiba athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah to kaga mu ce wala qadiba athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah dan wani shine me illa shine illa Allah wala qadiba athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah shine ina ga an ibudu Allah shine illa Allah wajtanibu at-tagut shine la ilaha ya fito fili ka kare ne wani ko misali da yake akwai wa ila madyana akhahum shu'ayba wa in qala ibrahim li abihi wa qawmihi innani bara wannan ita ma ma'anar la ilaha ne illa Allah waye ne kitar mun da misali a cikin ta wani sura kenan wani sura ne wannan zukhruf ne ya kuka yi shiru duka zukhruf ne ne zama aya ta 26 wane cire mun la ilaha ne illa Allah a cikin wannan aya da aran ma ya kawo
wa idh qala ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun bara'un mimma ta'budun shine ne la ilaha illa alladhi fatarani shine ne illa allah so akwai misalan su a qur'ani wannan duk kalmar shahada ne ita kuma kalmar shahada ma'anarta shine kasanta kasan sharuɗanta kai aiki da su idan kai wannan kace miftahul janna yasa dukkan ilimin musulunci babu wanda yake da tauhidi muhimmanci abinda zai saka bauta Allah shi kadai malamai suka ce karkashin bin ayoyi na qur'ani da hadisi an fahimta da sharuɗa sun kai guda bakwai sai ka san su kai aiki da su zai zama kalmar shahada ka ba ta da matsala abu da zai kwatanta kawo mu sharuɗa guda bakwai din nan to bari ku da kawo su na farko al-ilmu munafi lil jahl al-yaqin munafi lil shakk al-qabul munafi lil raddi al-inqiyad munafi lil tark al-ikhlas munafi lil shirk as-sidq munafi lil kadhib al-muhabba munafi lil jahl Allahu Akbar wannan sune guda bakwai sai sun hadu sai zama kalmar la ilaha illa Allah ta tsaya in mutum bai da guda bakwai to iya da matsala Allah ta'ala ya kare mu daga matsalar duniya balle ta lahira asalin matsala ita ce matsalar lahira mutum ya je lahira a ce za a bincike shi akan bai kada ta Allah ba to aiki ya jira Allah ya kare mu daga wannan to duk wanda yayi wannan Allah ya ce fa galistan saka bil urwa til wusta yayi riko hakika bil urwa ga wani abu riko mai karfi wani abu riko al wusta wanda yake mai karfi ta da fa man yakfur bil tagut la ilaha illa Allah la ilaha wa yu'minu billah shine illa Allah ribasa to yayi riko da abin da insha Allah ta'ala ba zai halaka ba kishi ya saki ake cewa wai sakare shi kama kama iska an ga kama ganye mai kare ke wannan ai asalin asara shine ka sakare shi ka kama iska la fi sama da ha wannan igiyar da yake to ba za ta yanke ba duk wanda ya rike Allah ba a ganin sa a rana abin da ne ke nufi kenan in dai ka rike Allah subhanahu wataala to ba ka lalace ba in dai mutum ya rike Allah to ba zai lalace ba wallahu Allah sami'un mai ji ne alimun kuma mai ilimi ne kalmar as-sami' sunan Allah ne al-alim shi ma sunan Allah ne in ka sa ta abdul sami' yayi in ka sa abdul alim duka yayi na'am الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات yukhrijuhum yana cire su min al-zulumat daga cikin duhu kala kala ila nur zuwa ga haske walladheena kafaru wanda suka kafirce wa Allah awliya'uhum at-taghut majdin dan sunni daud yukhrijunahum yana cire su min al-nur daga haske ila zulumat shi kuma zuwa ga duhu ulaika masu wannan sifa sunni ashabun nar wa abu tawta kun fiha khalidun la tastabaka shi Allah ta'ala ya kare mu daga tawta Allahu Allah wali shine majibinci in an ce majibinci wanda ke jibinta al'amura naswa alladina wadanna amanu suka yi imani Allah ka samu a cikin su yukhrijukum yana tsamo su yana cire su min al-zulumat kalmar zulumat anan jam'ul muannath salim jam'i ne na duhu bahaushe bai da jam'i na duhu bai da jam'i na duhu wato da zai ce darkness upon darkness wato duhu kan bayan duhu misali shine ya bayyana duhu ya kai duhu amma bahaushe sai yace maka duhu amma a larabci duhu yana da jambi sai a ce az-zulumat so kaga in a hausa ne sai dai mu ce kawai yana cire su daga duhu ko kuma mu ce daga duhu kala kala akwai duhun kafirci akwai duhun shirka akwai duhun bid'a akwai duhun jahilci akwai duhu nasarrai duhu kala kala ne ba guda ɗaya bane kala kala ne ila nur zuwa ga haske guda ɗaya shine ne zuwa ga musulunci so Allah yana cire wani daga kafirci Allah ya cire wani daga shirka ya cire wani daga jahilci ya cire wani daga sharri zuwa ga haske na addinin musulunci
والذين كفروا اما وانده سو كافر دسو كما اولياءهم الطاغوت سو با الله ده وليين سو با الطاغوت din da muka fara a bayan ko shine waliyin su wani dagutun sa shine san ransa duk abun da ya saba wa san ransa a duniya to ba gaskiya bane kuma duk karfin gaskiya sai ya tuya mata baya duk karfin evidence sai ya tuya masa baya to kaga zuciyarsa ta tabbata take ne idan take juya shi to wanda ka so ka furta dagutun su shine abun da ke juya su ba Allah ba shi kuma yana cire su min an-nur daga hasken musulunci ila zulumat zuwa ga duhu kala kala shi ake sanke da wanda suke musulunci ba daga kashi da shine har abara za ka tawa ba ana iya fita a ciki wanda zai fita willingly wani ko bai ma sani ba zai fita Allah ya kare mu daga wannan abun da yake da muhimmanci kullu shine a kowane hali muke mu riko da addini mu riko da Allah duk rayuwar da kake ci karka da kamar addini saboda duk duniya wallahi babu daraja da kai zaman ka musulunci Salman al-Farisi radiyallahu anhu an ce waye babanka yace ana bugun islam abin islam la abad li siwahu idan takhadu bi qais aw tamim addinin musulunci ne babansa babu wata ni'ima da Allah ya mana a duk duniya da tayi da ta kai mu musulmai duk duniya babu kowace ni'ima da Allah ya bada ko ya bada ko ya bashi ko ya bata bayan ni'imar addinin musulunci amma ba za ka gane haka ba sai ka san dadin addini da ka gane gatan da addini ya baka Allah mun gode maka akan ni'imar addinin musulunci wadanda shaidan yake cire su ko waliyan su suke cire su daga hasken musulunci ga kafirci ko kuma duhu kala kala ulaika ashabun nar wadanda sunne ma abota wuta kun fiha khalidun sabu ba ciki abinda ayar ke nufi shine Allah yana taimakon masu imani a duniya da a lahira bi ma'ana Allahu waliyul ladina amanu kaga shi Allah waliyin ka ne abun da yake nufi shine a kowane hali kake Allah yana taimakon ka har ma ka ba mu kura misali ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين جزاكم الله خيرا ذكرنا القرآن wana wannan sura kenan suratul ruh ko aya ta 47 muhallul shahid shine fantaqabna min alladheena ajrabu Allah yace zamu kama wadanda suke wadannan mushrikai din amma wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina haqqi ne akan mu taimaki masu imani wa Allah yace haqqi ne ya taimaki mai imani wa kana haqqan ba wai ganin dama bane in kai mai imani ne haƙƙin Allah ne ya taimake ka Allah haƙƙi ne a kansa ya taimake mai imani wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin haƙƙi ne akan mu taimaki masu imani Allah ta'ala ya sa mu a cikin masu imani Allah ta'ala ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu sallar da tare ina ga mun sai a nan mun asalin kwanan cikin gida amma cikin taki kuma aka kwana da wuta banka da ni dan har ka sai kissa din mun za mu tashi bakin sabuwar kissa so an kwana daidai inda ake so a kwana Allah ya ji ganiya yau da malamin mu سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته والله اكبر